Magana gaskiya wasu daga cikin jaruman Kannywood ba don yawan babatu da korafe-korafe daga 'yan kallo ba, da Allah kaɗai ya san irin abin da za su yi da sunan wayewa. Wasu sukan yi abin Allah wadai in an faɗa su ce ba a ganin alkhairinsu sai sharrinsu, bayan kuma ba haka bane, dan duk abin da kai fa sai media ta faɗa. Sai dai in boye alkhairin kai ka bayyana sharrin, ita kuma media da zahiri take amfani ba abin da kai a boye ba. Kama daga yadda suke mu'amala da mazajen da ba muharramansu ba wajen tsayuwar ɗaukar hoto da sitirin da suke sakawa da sauransu, sukan sha suka, wanda ba kuma a taɓa fitowa an soki wata wacce bata taɓa aikata wani abu ba, an mata ƙagidan kawai a ci zarafinta. Don haka duk abin da kaga midiya ta yayata, abin da kake so a ce akan ka ne. Mai san a faɗi alkhairinsa zai ta aikin alkhairi, mai san a faɗi sharrinsa kuma zai ta tsula tsiyarsa ba ruwansa. Duniya kuma ba za ta yi shiru ba sai ta faɗa, domin su ɗin madubin addini da al'adunmu ne. Jarumai mata kan sha suka, wasu laifin nasu ya kai a yi magana, wasu kuma ya kamata a ce an kawo da kai, irin su Rahama Sadau, Rashida Labbo, Amina soyayya da shakuwa da sauransu. Wasu kuma kan yi sara kana su duba bakin gatari. Amma anan wannan jaruma Amina Amal ta fita zakka a cikinsu, kasancewar ba ta cika wata biyu bata wallafa hoton da aka yi mata ca da surutu a kansa ba, ko da rashin dacewar suturarta ko wani abu daban. Abin zai baka mamaki in aka ce maka wannan jaruma asalinta ba Fulatana ce usul, wanda ko a harshenta ma zaka san cewa Hausa bata gama zama a bakinta ba. Kuma dai kowa ya san Fulani an san su da kunya, na gida ko da na daji, kuma na kowace ƙasa. Shin abin tambaya anan, tana irin wannan fidda tsaraici ne don jawo hankalin 'yan kallo ko samarin da za su aure ta, ko kuma wani abu daban? Inda 'yan kallo take, to su 'yan kallon su ne kan gaba wajen zaginta. Inda samari ne, ba na jin wannan dabara ta za ta sa mutum nagari ya ganta har ya so aurenta. In kuma don neman suna ne, to ta samu sunan jarumar da tafi kowace shan suka daga mabiya. Ga kaɗan daga hotunan da ta wallafa a shafinta, wanda ba wanda bai jawo mata cece kuce ba, amma ta yi kunnen uwar shegu a kansu. A ƙarshe muna yi mata nasiha da ta ji tsoron Allah, da sani ko ina na jikin mace al'aura ce banda tafin hannunta da kafarta. Kuma saban Allah babu ƙarami, dan ba girman saban ake dubawa ba, girman wanda aka sabawa. Da fatan Allah ya sa ta gane ta kuma gyara. Na subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar Tsakar Gida.